Wai ke kin san abin da Hajiya suke kullawa kuwa? Na sani ma. Cewa fa suka yi za su haɗa mu aure. Na ɗauka wani gagarumin tashin hankali ne. Ke fa ba so na kike ba. Idan kuma ba hakan ne a raina ba fa. Ai hakan ne ma a rai. To gaskiya ka saba lamba. A shekarar 2023 an yi wani masoyi wanda ya ba da rayuwarsa, lokacinsa, tunaninsa duk domin biyan bukatarsa. Haba Sadam. Masoyiyarsa. Dama baka mutu ba. Ba za ki iya kashe ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul, kuka dalla. Abin da kika yi ya burge ni. Kai wani irin mayar soyayya ne? Dan mutum farai fa kika cika wuka fa. Majnun Salma. Ta dalilin kallo na ka je ka fadi, har wasu suke yi maka dariya. Shi yasa na dawo na baka wannan amma ba soyayya ba. Wai yanzu kina nufin kin anshi soyayya ta. Kwarai da gaske. Ya fuskanci hukunci kala-kala amma duk ya ɗau hakan a matsayin jarrabawar soyayya. Majnun Salma. Zan keta ma hannu. Mashiryin shirin Khalifa Topsy wanda ya ba da umarni Rabi'u Tukala. Kin san irin tsana da ƙiyayya da ƙauki Salma ta yi wa abokina Salma? Gaskiya Salma tana son abin duniya. Zai dinga zuwar muku a tashar Sharafi 24 TV da ke kan YouTube channel. Kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararra. Majnun Salma.